你好，我是 Haris，我今天来帮你会说中文的 show 啊。Assalamu alaikum ni ne Haris Ahmad yau na zo muku a wannan mako mun dawo muku mu koyar da ku a wannan channel mai suna Chanese Hausa TV kamar yadda kuka sani wannan koyarwar mu wannan lesson namu za mu tashi akan kamar mutum ya maka wani abu sai ka ce mishi ya yi haƙuri ka fahimta kuma abubuwa dai hakan nan na su banda haƙuri haka nan wanda zaka dan bada haƙuri haka a ciki kamar yanzu aka ce buhawis shine I'm sorry ka yi haƙuri so irin wa'innan za mu kawo muku so idan Allah ya yarda nan tare ba da ɓata lokaci ba a yanzu ma haka so kamar yanzu ka ce buhawis shine I am sorry ka yi haƙuri buhawis ka yi haƙuri ko kaga sai buhawis ni hui ban wo mai don shi ma buhawisi ni hui ban wo mai don shi ma buhawisi shine I'm sorry kai hakuri zaka iya siya mini abu kai hakuri zaka iya siya mini abu buhawisi shine I'm sorry shine kai hakuri ni hui ban wo zaka iya taimako na ni hui shine zaka iya ban wo shine taimako yan san taimako na ba shine taimako wo shine ni ka fahimta so ni hui ban wo mai don shi ma za ka iya taimako na ka siya mini abu mai shine ka siya mini don shi shine abu ma shine karshen magana kenan buhawisi ni hui ban wo mai don shi ma kamar yanzu na ce maka cin zai sho yi bien shine ka yi hakuri za ka iya maimaitawa cin zai sho yi bien ka yi hakuri za ka iya maimaitawa cin ni hui sho main da ma cin ni hui sho main da ma ka yi hakuri za ka iya faɗa a hankali slow kenan main da shine a hankali cin ni hui sho main da ma cin zai sho yi bien cin shi ma ka yi haƙuri ne kalma ne na ban da haƙuri cin kaga wancan an ce buhawisi wannan na ce cin buhawisi kamar wani abu kenan ya faru a gaci ka yi haƙuri cin shi kuma shi wannan kalma ana nufi da kamar yanzu haka kana magana ka ni ban ji ba so zan iya ce maka cin ni hui sho main da ma cin ni hui sho main da ma a gani cin zai sho yi bien shine ana amfani da shi ne ta wajen kam harshen magana ka yi haƙuri ka mini a hankali ko kuma ka gaya mini a hankali ko kuma ka yi haƙuri ka maimaita mini shine cin zai sho yi bien cin ni hui sho main da ma kuna fahimta so kamar yanzu na ce maka cin shine ka yi haƙuri I'm sorry ni hui sho main da ma za ka iya faɗa a hankali ni shine za ka ni shine kai kenan hui shine za ka iya you understand sho shine faɗa main da shine a hankali ma shine karshen magana kenan a hankali cin zai sho yi bien ka yi haƙuri ka faɗa ka maimaita mini shine cin zai sho yi bien ka yi haƙuri ka maimaita mini kuna fahimta cin zai sho yi bien kamar yanzu zan iya faɗa cin kuma kamar yanzu zan iya faɗa buhawisi ci ga bumagunsu bushi shi ne da bumagunsu shi woda bumagunsu buhawisi ci ga shi woda bumagunsu bushi shi ne da bumagunsu shi woda ka yi haƙuri wannan sashin
aikin nawa ne ba naka ne ba, ka yi haƙuri nawa ne. Shine department kenan, sashi. Kun fahimta? Yanayin wurin da kake aiki. Ka yi haƙuri wannan wuri da ake aiki shine nawa. Kamar yanzu like say zan iya yin magana da turanci haka nan. You understand? So zan faɗa muku da turanci kuma zan faɗa muku da Hausa saboda yanayin yadda za ku gane haka. Ka fahimta? Buhau Yesu ci gaba magansu busu shi ne da bu magansu shi wada bu magansu. So yanzu in like say Buhau Yesu ci ga shi wada bu magansu. I am sorry, this is my working department. This is my working department. Shine bu magansu. Buman, that is department. Gunsu shine work. You understand? My department work. Shine buman gunsu. Buhau Yesu ci ga shi wada bu magansu. Ci ga gunsu shi wada. Wannan aikin nawa ne. Buhau Yesu, I am sorry, ka yi haƙuri. Wannan Buhau Yesu ci ga shi wada bu magansu. Wannan sashin aiki na ne. Fahimta? Ko wannan wurin aiki na ne. Department kenan shine aiki nufi da shi. So like I say, Buhau Yesu wa yau ta iga janho. Buhau Yesu wa yau ta iga janho. Or Buhau Yesu wa yau kai iga gunsu. Buhau Yesu wa yau ta iga janho. Buhau Yesu wa yau kai iga gunsu. So masu sauraron mu wayannan abubuwan da na kira su yanzu nan, so ba zan ba tare da bata lokaci ba. Za mu yi ƙoƙari mu gani mun fassara muku da Hausa saboda ku gane shi. Yanda ake kira da harshen yaren Chana kuma yanda ake fassara shi da harshen yaren Hausa. Buhau Yesu wa yau ta iga janho. Wa yau ta iga janho. Janho shine ake nufi da bank. Za ka iya ce ihan. Ihan shi ma ana kiran shi bank. Ihan bank. Janho shine account. Janho account. Kuna fahimta? So Buhau Yesu wa yau ta iga janho. Ka yi haƙuri, ina so zan buɗe account. Ta iga janho. Ta shine buɗewa. You understand? Janho shine account. You understand? Buhau Yesu ni hui banwo wasan chozu chu ihan wa yau chon chen. Wa yau chon chen. So kamar yanzu na ce Buhau Yesu ni hui banwo son chozu chu shi chan wa yau ton chen. Wa yau ton chen. Shine ka yi haƙuri, zan iya shigan mota in tafi kasuwa. In tafi banki ina son in sa kuɗi. You understand? Wa yau ton chen. Buhau Yesu ni hui banwo son chozu chu ihan wa yau ton chen. Abin da ake nufi da Buhau Yesu, na san kun sani Buhau Yesu shine I'm sorry, ku yi haƙuri. You understand? Ni hui shine za ka iya. You understand? Banwo shine taimako na. Son chozu in shiga mota. You understand? Chu ihan in tafi banki. You understand? Wa yau ton chen ina son in sa kuɗi. Wa yau ton chen ina son in sa kuɗi. Ton shine sawa, chen shine kuɗi kenan. Buhau Yesu ni hui banwo son chozu chu ihan ton chen. So abin da ake nufi da wannan kenan. So mun bar wannan. Buhau Yesu ni hui banwo son chozu chu ihan ton chen ma. Za ka iya taimako na in tafi in shiga mota in je in sa kuɗi.
shine ake nufi da abin da ake nufi da buhawisi ni hui banwo son chozu chu iha don jama kamar yanzu na faɗa wancan na riga da na gama wannan so za mu shiga wancan guda ɗaya buhawisi da wani san wayo kai igaggun su ka yi haƙuri o buhawisi ni hui banwo kai igaggun su ma ka yi haƙuri za ka iya taimako na in buɗe wannan kamfani za ka iya taimako na in buɗe wannan kamfani o buhawis ni hui giwo gunsuma buhawis ni hui giwo gunsuma za ka iya taimako na ka bani aiki za ka iya taimako na ka bani aiki yana san kamar yanzu ni juijan gunsu zamayan ni juijin gunsu zamayan ko ni juijin gunsu zamayan yaya wurin aiki shine ni juijin gunsu zamayan o ni juijin gunsu hauma ni juijin gunsu hauma aikinka da kyau ba shine ni juijin gunsu hauma ya wurin aiki ni juijin gunsu zamayan shine ya wurin aiki ni juijin gunsu hauma aiki yana da kyau ba gunsu shine aiki yana da kyau so laga sai ni zai lani o ni yau chu lani ni yau chu lani ina kake so ka tafi ina kake so ka je shine ni yau chu lani ni yau chu lani daga sai in kana son ka responding ka amsa mishi za ka iya ce wa yau chu jos wa yau chu jos yau iga don shi wa dafa yau fagewo wa yau chu san chozu kule understand wa yau chu jos yau iga don shi wa dafa yau fagewo wa yau chu san chozu kule understand ina son in tafi jos ne akwai abun da abokina ya tura mini ina son je in sa a mota sai in kawo shi shine idan ya tambaye ka kenan ni zai lani ko ni yau chu lani kana son ka tafi ina kana son ka tafi ina ko kuma kana son ka je ina shine ni yau chu lani kai kuma za ka ce kana so ka tafi jos ne akwai abun da abokinka ya tura maka so kana so ka je ka sa a mota ne sai ka kawo shi yadda kake shine wa yau chu jos yo wa dafa yau fagewo don shi wa yau chu son chozu tau wa yau chu son chozu kulai ina so in je in sa a mota in kawo shi so inda kake in ma kana lafiya ne in ma kana jos ne abuja ne ko kano ko kaduna so duka haka ne kamar yanzu ina son zan tambaya wan ai shin zai ji idiyan wan ai shin zai ji idiyan one understand when is the same thing one when is the same thing when shine if I ask ko kuma ina tambaya one shine tambaya kenan or being one shine tambaya one shin zai ji idiyan yanzu karfe nawa ne one shin zai ji idiyan shin zai idiyan lan or shin zai san their land or shin zai say their land or shin zai wo their land or shin zai ba their land you understand shin zai ji their land shin zai their land
yanzu karfe ɗaya ne, shin zan lian dia lan, o shin zan a dia lan, o shin zan lian dia lan. Yanzu karfe biyu ne, lian dia lan shine karfe biyu. Don san dia lan shine karfe uku. Kuna ganewa? Si dia lan shine karfe hudu. Wo dia lan shine karfe biyar kenan. Liu dia lan karfe shida. Don ci dia lan ko ci dian, da ka iya ce ci dian. Ci dian shine karfe bakwai. Ba dian shine karfe takwas. Jiu dian shine karfe tara kenan. Don shi dian karfe goma. Shi i dian shine karfe 11 kenan. Kuna gane? Kamar da aka ce jaumu. Iga jaumu. Iga jaumu. Iga jaumu shine ana nufi da sati ɗaya kenan. Iga jaumu sati ɗaya. Lianga jaumu sati biyu. Sanga jaumu sati uku. Siga jaumu sati hudu. Wuga jaumu sati biyar. Leuga jaumu sati shida. Ciga jaumu sati bakwai. Baga jaumu sati takwas. Kuna ganewa? Jiuga jaumu sati tara. Shiga jaumu sati goma kenan. Igayue wata ɗaya. Liangayue wata biyu. Sangayue wata uku. Sigayue wata hudu. Wugayue wata biyar kenan. Liugayue wata shida. Cigayue wata bakwai. Bagayue wata takwas. Jiugayue wata tara. Shigayue wata goma. Inian shekara ɗaya. Lianen ko inian wata ɗaya shekara ɗaya. Hanen shekara biyu. Sanen shekara uku. Sinen shekara hudu. Wunen shekara biyar kenan. Liunen shekara shida. Cinen shekara bakwai. Banen shekara takwas. Jiunen shekara goma kenan. Shinen shekara goma. Junen shekara tara. Shinen shekara goma. Kamar yanzu na tambaya. Nincinen kwaila. Nincinen kwaila ko ni tautala. Ni tautala. Shekaranka nawa? Ni tautala. Wo ba sui. Wo ba sui. Shekara na takwas. Ni jinen kwaila. O ni jinen o ni tautala. Shekaranka nawa? Wo shi ba sui. Wo wuga sui. Wo iga sui. Wo sanga sui. Wo siga sui. Wo wuga sui. Wo luga sui. Wo ciga sui. Wo baga sui. Wo shiga sui. Wo ashi sui. Wo sanshi sui. Wo liuga sui. Wo sishi sui. Wo wushi sui. Wo liushi sui. Wo bashi sui. Wo jiushi sui. So irin wayannan duka kamar wo jiushi. Wannan jiushi shine 90 shekara 90 kenan. Wo shi sui shekara goma. Wo jiu sui shekara tara. Wo ba sui
shekara 8, wo 7 shekara 7, wo 6 shekara 8 shekara 6, wo 5 shekara 5 kenan, wo 6 shekara 4, wo 3 shekara 3, wo 4 shekara 2 kenan, wo 1 shekara 1. Kun fahimta? Kamar yanzu na ce ni cinyen kwaila, ni cinyen kwaila, ni cinyen kwaila, ina nufi da happy birthday, ni cinyen kwaila, wo bani cinyen kwaila, wo hangoshin, wo hangoshin, wo hangoshin, nice to meet you, ko kuma wo hangoshin, nice to meet you. You understand? Or wo tai goshin lani, hangoshin, sorry, murna. Hangoshin shine ake nufi da murna. You understand? Wo bani kwaila ne, I am na taya ka murna shine wo bani kwaila ne, ko wo hangoshilla, kace an hangoshilla shine kana farin ciki kenan. Hangoshilla shine farin ciki, hangoshilla. Kamar yanzu kana son ka ce aboki, ko kuma kana son ka kira gama, kuma kana son ka ce masoyiyanka, kana son ka ce kanwanka. So duk wayannan za mu yi gaggaya muku, kuma za mu muku bayanin su da harshen yaren Chinese, kuma yadda za ku fahimta da harshen yaren Hausa za mu fassara muku duka, amma ba yau ba. So idan Allah ya sa za mu yi ƙoƙari mu gani mun koyar da ku yadda za ku fahimta a wannan tasha mai suna Chanese Hausa TV. So duk wanda kuma yana son ya kalle mu a wannan tasha mai suna Chanese Hausa TV, so ya danna like kuma ya subscribe namu, za ku ga lesson namu a sashi na gaba. So masu sauraron mu mun tashi kenan a wannan lesson, wannan darasi namu wanda kuke ɗaukawa a tasha mai suna na Chanese Hausa TV. So za ku kara kallon mu a tasha na gaba. Zai je.